Labaran duniya. Za mu fara labaran namu ne da ƙasar Iran, inda shugaban Amurka Donald Trump ya yi kakkausar gargaɗi ga shugabannin Iran kan yadda suke mu'amala da masu zanga-zangar lumana a ƙasa. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta Truth Social, shugaba Trump ya ce idan har gwamnatin Iran ta ci gaba da kashi masu zanga-zanga cikin tashin hankali, to Amurka za ta shiga tsakani domin kare su. Trump ya ce mun shirya tsab kuma a kowane lokaci za mu iya ɗaukar mataki, ko da yake bai bayyana irin matakin ba. A martanin kuma Ali Larji, babban mai ba shugaban ƙasar Iran ko kuma shugaban addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei shawara, ya gargaɗi Trump da cewa duk wani tsoma bakin Amurka a cikin abubuwan da suka shafi cikin gida na ƙasar Iran zai iya jefa gabas ta tsakiya cikin rikici mai muni tare da lalata muradun Amurka a yankin. Wannan martani ya nuna yadda rikicin ke ƙara tsananta. Rahotanni daga gidan jaridar BBC na Persia sun nuna cewa akalla mutane 8 sun mutu tun bayan barkewar zanga-zangar da ta samo asali daga matsanancin durƙushewar tattalin arziki da faduwar darajar kuɗin ƙasar Iran wato riyal. Duk da cewa shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce zai saurari bukatun jama'a, babban mai gabatar da ƙara na ƙasar Muhammad Muhaddadi Azad ya yi barazanar ɗaukar mataki mai tsauri kan duk wanda ya tayar da zaune tsaye a cikin ƙasar ta Iran. Yanzu kuma bari mu duba rikicin ƙasar Yemen, inda rikicin ya ɗauki sabon salo mai haɗari bayan da ya janyo Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Laraba wato UAE cikin sabuwar takaddama kai tsaye, lamarin da ke barazanar raba ƙasar gida biyu. Duk ƙasashen biyu na Saudi Arabia da UAE suna goyon bayan gwamnatin Yemen da duniya ta amince da ita, amma yanzu kowace na tallafa ɓangarori daban-daban. Ƙungiyar Southern Transitional Council STC da ƙasar UAE ke mara baya ta bayyana cewa yaƙi ya ɓarke, tana kuma zargin dakarun Saudiya ke goyon bayan da kai musu hari tare da taimakon jiragen yaƙin Saudiya. Shugaban majalisar shugabancin Yemen Rashid Al-Alwi ya bayyana matakin STC a matsayin tawaye, yana mai cewa hakan na iya rusa Yemen gaba ɗaya. A halin da ake ciki, an kashe mutane 7 a wani hari da jiragen yaƙi suka kai kan sansanin STC a lardin Hadramaut, kamar yadda jami'an STC suka bayyana. Masana daga cikin cibiyar Chatham House da ke Birtaniya, ciki har da Fariya Al-Muslimi, sun bayyana cewa ko da haɗaɗɗiyar daular Laraba ta UAE ta janye dakarunta, tasirinta a Yemen zai ci gaba saboda tana amfani da dakarun wakilai. Wannan rikici ya ƙara jefa miliyoyin 'yan ƙasar Yemen cikin yunwa da rashin tsaro, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Mu dawo nahiyar Afirka. A ƙasashen Mali da Burkina Faso sun sanar da hana 'yan ƙasar Amurka shiga ƙasashensu a matsayin martani ga matakin Donald Trump na hana 'yan ƙasashensu biza shiga Amurka. Ministan harkokin wajen Mali ya ce wannan mataki ya biyo bayan dokar daidaito reciprocity, inda suka ce za su ɗauki irin matakin da Amurka ta ɗauka a kansu. Haka zalika, ministan harkokin wajen Burkina Faso Karamoko Jean-Marie Traoré ya tabbatar da wannan matsaya ta ƙasar Burkina Faso. Rahoton Al Jazeera ya nuna cewa sama da ƙasashe 26 na Afirka suna cikin jerin ƙasashen da gwamnatin Trump ta hana shiga Amurka bisa hujjar tsaro. Wannan ya ƙara dagula dangantakar diplomasiya da tattalin arziki tsakanin Amurka da Afirka, musamman bayan ƙarewar shirin kasuwanci na AGOA. Masana harkokin da suke wakana Afirka sun yi gargaɗi cewa wannan mataki na iya ƙara talauta yankin Sahel, inda ƙasashe irin su Mali, Burkina Faso da Nijar ke fama da matsalar tsaro da yunwa, musamman bayan rage tallafin jin ƙai daga Amurka. A ɓangaren fasaha kuwa,
Kasar Vietnam ta ɗauki hankalin duniya bayan kamfanin City Group ya kaddamar da manyan ayyukan fasaha guda biyu, jiragen sama marasa matuƙa UAV da kuma tsarin Low Altitude Economy LAE. A wani taro da aka gudanar a birnin Hanoi tun ranar 29 ga watan Disamba na shekarar da ta gabata ta 2025, shugaban City Group Tran Kim Chong ya bayyana cewa kamfanin ya mallaki kusan kashi 95 cikin 100 na muhimman fasahohin UAV, ciki har da basirar wucin gadi ta AI da sarrafa kansa. Rahoton Bloomberg ya nuna cewa City Group ta rika fitar da jirage UAV 5,000 zuwa Koriya ta Kudu, tare da shirye-shiryen faɗaɗa kasuwanci zuwa Amurka, Gabas ta Tsakiya da ƙasashe kuma sama da 100 a faɗin duniya. Wannan ya sanya Vietnam cikin sahun gaba a fagen fasahar zamani. Gwamnatin Vietnam ta bayyana wannan aiki a matsayin muhimmin mataki na haɗa ci gaban tattalin arziki da tsaron ƙasarta, lamarin da ke nuna yadda ƙasar ke ƙoƙarin zama jagora a fasahar zamani a duniya nan gaba. Masu sauraro, wannan shine labaranmu na yau na labaran duniya, sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin mu da wasu labaran.